zaki samai ba uchaki sarmai yun wance mai wando da mako yake kuri Ismael dan mutan tawo wanda ka zama ba za ta dawo ba Ismael yanzu mun gani kai da ka zama ba ku shiryawa Ismael na ina ne zo in haɗa hannuna da naka ada neto za mu koma domin Ismael.